Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda 'yan uwa ɗalibai kuke gani wanda muke karatu tare da su da kuma masu kallon mu da saurare. A karatunmu na farko mun karanta suratul takasur wanda muka tsaya a aya ta 5, yanzu za mu tashi a aya ta 6 insha Allah ta'ala. Abinda muke fata daga gare ku ta mu da addu'a da neman dacewa. Allah ya samu dace. Bismillahirrahmanirrahim. ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani wannan mun karasa cikon karashin wannan sura, kuma muna fatan wanda suke mana fatan alkhairi da wanda suke ta bamu gudunmawoyi da lokacinsu da dama da suke da ita ta addu'a, kowa Allah faranta, kowa Allah biya kowa bukatunsa. Ubangiji subhanahu wataala ya bamu dacewa, ba mu albarkacin alqur'ani. Ubangiji subhanahu wataala Allah ka gajiyar da mu, Allah ka karfafa guyoyinmu, ka karfafa zuciyoyinmu da daurewa da wajen gabatar da wannan karatu har karshen sa insha Allah ta'ala. Dan wannan karatu da muka fara muna sa ran Allah ya yarda har sauka zami, kuma wannan karatu ne ga wanda suke da buƙatar samun training akan alqur'ani da kuma sanin bakin sa. A kofa a buɗe take, zaka iya yin magana akan DM dina, domin akwai nambata da za ka yi magana ta WhatsApp, za a yi san yadda za a yi a saka a cikin tsarin domin ka amfana da wannan tsari na karatu na alkur'ani da kuma koyar da sanin bakin sa insha Allah ta'ala. Abinda muke fata yan uwa mu da fatan alkhairi, Allah kuma ya ba mu albarkacin alkur'ani, Allah ya ba mu albarkacin alkur'ani, Allah subhanahu wataala ya samu gama da duniya lafiya, albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.